A ga su ta boy ga kwanta. Kuma ga Taraba ana murna. Tsintsiya ta ɗinke yau da shigar aboke fas gwamna. Yawwa. You are welcome, Gona, you are welcome. You are welcome. You are welcome, Excellency, you are welcome. You are welcome. You are welcome, Abuke, but you are welcome. So Starboy, Bola Tinubu, now you are welcome. Starboy, Asiwaju, now you are welcome. Hey, Bola Tinubu, now you are welcome. Da sanu kwanta, now you are welcome. Hey, Taraba, hey, yanzu jihar Taraba. Starboy, ga kuma sanu kwantak. So da gwamna. Da kwanta ga babu cikas sani kwanta ga mazan fama daɗa ka zama mai abun dama ka yi gadon halin girma ka saba yin furta tabarma kada Allah kake nema kuma in kana raya zai yi ma kuma ka hoko ko kurma ya san fatanya tana noma ga su tabai ga kuma sani kwanta ga da kuma ga Taraban da ga al'ummar Taraban da kwanta ga yana murna da shigowar jam'iyya gauna a gabatin sani kwanta za mu dafa wa gaunan tsintsiya ta yi alamin tunda ta ɗauki gaunan yau da kin ya ji rodin za mu je excellency masu bayar da lazi mu ba ko babu sisi za mu nunan gabansi a maganar mai gida kwantar masu kishin gida masu kare gida gun azuwa jika ce kara daga zuma ga guda bana kungin muno gargada a gasa ta bai da kwanta tsintsiya ce da tabbas a babu mai mata cikar a tsintsiya ce fatin dan zaki na gwamna dan bude hayya kai kuma ga Taraba ana murna na cikin gasu ta bai ga kwanta dai isa na nau'i kwan Allah daga tsintsiya a Taraba gurin kudu ta yi wa PDP illa ga jama'ar Taraba suna murna yau Taraba kamata ya yi kowa ya gode wa Allah wanda ya yi tattabara sannan in ya gago balmela shi yarda jihar mu Taraba mu samu kanmu cikin daula tsintsiya ta haɗe komai yau Taraba shirin Allah ga su bai ga kwanta nan ga dali kore illa masu wani yana murna da shigar aboke bazaba kuma sani kwanta na murna a lokaci baya karya mun yarda Allah ke tsari duk abin da ya zo bawa a tofa shi ne alkhairi al'ummar APC zagin mai gida ku ji labari to sani kwanta ga ya ce duk mabiyin shi sai wannan tsari ce gaban APC ne da jihar sa kullum ke buri sani kwanta ga ya ce duk a fito a marawa gwamna ta nemar habin da zuwan kefas marhaban lalala zabi wajen zakaran gwamna ka shigo wannan tafiya wasu sun tsaya wasu sun zauna farin ciki zai wanzu Taraba manuniya ce ta nuna shi yasa na bugo waka dan zaki na zo zan kunna ga ta nan na duba fulebo otan na music ga danna tsintsiya ta kai geji a Taraba kowa na murna ga jama'ar Taraba suna murna mu gaida Bola Tinubu jagoran kasa namijin zaki ya shigo birnin Jalingo na gano shi yana shauki a mai gidan rami baban shehi kuɗi dangin banki ga shiga gwamnan na Taraba suna ta waibo na taki to president gara shiri dan umbai magauta wawaki ta sani kwanta ne ta rabon wannan biki da ake murna ga jama'ar Taraba suna murna a mai shirin kawo matsala a Taraba sai ya ji labari tsintsiya ta
sa silke karyar dukan wani mai shari. Ta riga ta faru marashi yanzu za a yi wagori. Mai garin ya gane garin ya awarware dukan dauri. Yanzu mun gane bauna bu'urin shi kawo alkhairi. To su ta bai kwanta ga yayi na'am ka kara zama bauna. Ga jama'ar Taraba suna murna. Tun da na ga ana gyaran gona na gana akwai taki. Ma'ana na lura da kwanta na wana a cikin shauki. Shi ya share gida sani kwanta ya share cikin daki. Lokacin saukar baki zai ima magauta mamaki. Dan guda ma kwanta ga mashi ine mace tawagar yaki. Ga shiga babuna a sau ɗaya da za a fi amfana. Ga jama'ar Taraba suna murna.